Yau ne za a buga wasan ƙarshe a Europa Conference League tsakanin Real Betis da Chelsea a Poland. Wannan shine karo na biyar da za su yi tataɓurza a tsakaninsu a gasar zakarin Turai inda Chelsea ta yi nasara 3 Betis 1. Chelsea na fatan zama na farko da za ta lashe dukkan kofuna a gasar zakarin Turai a tarihi. Bayan da take da Champions League biyu da Europa Cup da Super Cup da kuma Cups Winner Cup. Ita kuma Betis tana daga cikin kungiyoyi tara da suka lashe zakarin La Liga amma dai bata taɓa lashe koda kofin shayi ba a zakarin Turai. A wani labarin kuma, Ruben Amorim ya fayyace mahimmancin Bruno Fernandes a Manchester United, wanda take tunkaran kakar baɗi bayan ta kasa taka rawan gani a bana. Fernandes mai shekara 30 ya ci ƙwallo 8 bana a Premier League. United ta kare a mataki na 15 a kasan teburin babban gasan ta mula ta Birtaniya. Kenan United ta buga kaka mafi muni tun bayan 1973 da 74 kuma ta sha kashi a Europa League inda Tottenham ta lashe kofin a makon jiya a Sipaniya. Ana ta alakanta Bruno a makon jiya da cewa zai koma takale da a gasan zakarin Saudi Arabia. A wani labarin kuma, dan wasan Liverpool Mohamed Salah ya ce bai san makomansa ba da zaran ya kammala kaka biyu nan gaba Anfield. Sai dai ya ce zai ci gaba da takale da har zuwa ya cika shekara 40. A watan jiya kaftin din tawagar Masar ya tsawaita kwantiragin kaka biyu wanda ya ci kwallaye 29 a bana a Premier League. A kwanaki masu zuwa ne Salah zai cika shekara 33 da haihuwa. Karshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.